Daga ina kuwa? Wajen yar gidan muka zo. Yar gidan? Wasan yar gidan? Muradin. A wannan mashin ɗin? So nake dan Allah ki yi mai yiwuwa. Diyan da zaki iya. Shawo min kan mutum dan Allah. Amma yanzu me kike ganin zamu yi? Ai matsalan ma ƙawata. Kun ga ba mu san ta ina za mu fara neman shi ba. Shi kansa yaron da bikin da ni ban san shi ba ma taɓa ganin sa. Aje na wuni. Baba wani ba za ka gani a nan? Auren na fasa. Me? Auren. Saboda me? Kuma ke yalo Muradin ce ba ta so da. Na ji faɗa min me yake damun ki. Mami zan faɗa miki amma don Allah karki fushi da ni. Just calm down. Daddy ba magana calm down bane ba. Just give me 30 minutes bara ishe. Su cutar ajali. A sakamakon binciken da muka ji muka yi, mun gano cewa Jonathan ɗin yaron nan da kuke magana ya zo ɗaya. So idan har aka saki aka yi musu aure, to fa ɗan da za su haifa ɗa mai sikila. Alƙawarin da muka ɗauka akan za mu ba mu baranki ba fasa za mu yi ba. Don Allah ku nema masa wata. Tashi ka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji. Zaman ƴata a nan asibiti ba shi da wani amfani. Abinda nake so ka rubuta min takarda na transfer turai zan kai ta. Don kuna so ta warke to ku nemo yaron. Su cutar ajali. Shahararren daraktan nan Sani Rasha ya bada umarni